iya dan binciken da na yi a alkur'ani mai girma ban san wata addu'a mai karfin tasiri ba sama da addu'o'i guda biyu. Addu'a ta farko wannan tana ciki. Annabi Musa da ya ɗage hannu ya wannan addu'a, a lokacin da yake yin wannan addu'a yana fuskantar manya-manyan matsaloli guda 4 waɗanda su ne matsalar duniya baki daya. Matsala ta farko yana fuskantar matsala ana neman rayuwarsa a sukane a ɗauki rayuwarsa. Fir'auna ya bada sanarwa a je a kamo shi. Matsala ce ko ba matsala ba ce? Kuma an ce a rayu ko a mace. Kaga wani ma idan ya gan shi ba zai yadda ya kamo shi a rayu ba da yana iya kucewa sama hanya. Sai dai samu kokara ko adda ya shimbiɗe shi. To kaga iyakar riski a tsorace. Ɗaya kenan. Na biyu yana fama da matsalar yunwa da kishirwa, wanda ɗan adam idan yana fama da yunwa da kishirwa wani wallahi sai haga yana yin wasu abubuwa na mentality. Yanzu ta Najeriya da ake kokarin a yi zanga-zanga a yi ta'addanci a gwamnati bore, me jawo yunwa. Naga wani Amiriya yana magana ya ce shi fa wallahi da zarar ya fara jin yunwa hankalinsa ya gushe. Har ana kokari a ɗauki kuɗi a bawa mata su fito cikin zanga-zangar nan tsirara a ɗauke su hoto da bidiyo saboda wai a kunyata gwamnatin nan. Duk me jawo yunwa. Duk da asali yunwa ba hauka ba ce, bai kamata ta raba ka da addininka ba, bai kamata ta zaman maka silar da zaka salwantar da rayuwarka ba. Matsayinka na matashi gakka yadda wani ya ruɗe ka ya tura ka ga zanga-zanga a ɗirke ka, rayuwarka ta tsaya nan take, kila ko aure baka yi ba ka mutu musai, a samu matsala baka samu yanka ba, baka da mai maka addu'a, kawai ne zo ya maka hoho ya maka surutai, ka bi titi kana zanga-zanga, kana kone-kone, kana tayar da hankali, ka lalata ƙasarka. Matsayinka na musulmi wannan ba ɗabi'an mutanen kirki ba ce. To yunwa tana kai ga ɗan adam wani lokaci ya aikin mentality. Matsala ta biyu kenan da Annabi Musa yake fuskanta. Matsala ta uku yana fuskantar matsalar rashin wurin zama. Gashi ba ko bai san kowa ba, bai san inda zai fake ba. Matsala ce ko ba matsala ba ce? Matsala ce. Matsala ta uku wanda ita ma tana da muni, goro ne baya da mata. Baya da wa? Baya da mata. Ga ana fuskantar matsalar. Ina da bambanci da kai, ka biya hankali zuwa rana Asabar wallahi Malam Yaziru sai dai ka biyo baya. Insha Allah. Ka biya hankali. Shi yasa kaga ina taka da confidence, ina magana yadda na ga dama. Na ka san idan makaho ya ce ai wasan jifa, akwai abin da ya me? Akwai abin da ya taka. Yanzu haka ce aljihuna akwai invitation, ka biya hankali. To goro ne baya da mata. Ga matsala ta rayuwarsa ana neman ta, ga yunwa, ga kishirwa, ga rashin masauki, ga matsalan mata. Wai sun mumbukumu. Matsaloli sun gewaye. Nan take daga hannu ya addu'a. Kun ga wannan addu'ar? Wallahi saboda karfin tasirinta a ranar da annabi Musa ya wannan addu'a, a ranar Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa, waɗannan abubuwan guda 4 suka zama tarihi. A ranar da ya wannan addu'a, nan take daga hannu ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wallahi ba a yi awa biyar bai zama ango. Ka zauna kana nan kana tauka, kana tabiya yan mata, yayi magana wai ka ce baka da kuɗin yin aure. Ga rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir baka zuwa islamiya. Matasa da baku yi aure ba, ga lakani daga alqur'ani mai girma, duk wanda yake so ya aure ba mamaki ba yau juma'a ba, kila gobe Asabar ko yau juma'a din kana cikin angaye, wani sati sai dai mu ganka da rawani ka shiga cikin kammalallun mutane. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wallahi yana cikin wannan addu'a. Alaran ba sai ka ci gaba da ja ba, ga manyan malaman mu sun iso, ya kamata su zo su gabatar da wa'azi. Bari mu takaita kissa